Duk wani wanda yake aiki da TikTok ya tsaya ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe don zai ji daɗin bidiyon sosai da sosai. A bidiyon yau za mu nuna muku yadda za ku yi downloading bidiyo a TikTok ba tare da tambarin TikTok ya fito ba. So waɗanda suka da kamfanin da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon, kamfanin Ahsan Data, shahararren kamfanin da ke sayar da data mai inganci kuma a farashi mai sauƙi, su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon. Sai ku yi following nasu, ku yi downloading na application naku. So abun da za ka yi, za ka shiga cikin bidiyon da kake so ka yi downloading ba tare da alamar TikTok ya fito ba. Abun da za ka yi a nan wajen, za ka zo daidai nan gurin alamar share ɗin nan. So sai ka danna wannan copy link, za ku ga copy link a nan wajen. Just dai abun da ake da buƙata, link nan da kake gani, wannan copy link ɗin shi za ka kwafa. Za ka kwafa link da bidiyon ne. Bayan ka kwafa link na bidiyon ɗin, za ka fita sai ka je browser ka. Ina shawartar ku yi aiki da Google Chrome, amma ba dole sai Google Chrome ba, za ku yi aiki da wani browser na daban. Bayan ka shigo Google Chrome naka, za ka yi searching. Kamar yadda kuke gani, za ka yi searching nashi. Wannan shine spelling ɗin Snaptic. Sai ka taɓa link na farko, zai kawo ka cikin nan wajen. Bayan ya kawo ka nan wajen, a nan wajen ga paste. Sai ka danna wannan paste ɗin. Sannan a kasan paste za ku ga download. Sai ka danna download ɗin nan, za ka ga yana processing na wasu seconds hakan nan. Sai ka ɗan bashi second 2 ko 3, zai kawo ka waje kamar nan wajen. So kamar yadda kuke gani, zai nuna ma sunan TikTok ɗin ma a nan wurin. Zai nuna ma ka yi downloading HD, ka yi download, sannan ka yi downloading na server 02, za ka yi download. Gashi nan dai a nan. So abun da na farkon ne yake nufi, bidiyon zai yi quality sosai idan ka yi downloading na farko. Na biyu kuma zai yi ma downloading na yanda bidiyon yake. A nan kuma zai ma downloading na bidiyon ya ƙara quality. So ga wanda suke so su yi downloading na bidiyo, su hau kai bidiyo, maybe su ma su ɗan yi bayani ko su kwafa bidiyo, wannan na fi ba ku shawara. Ko kuma kana so da bidiyon ka yi kyau, ka yi downloading bidiyon ya yi kyau, ka ɗauka wannan. Wannan kuma zai yi downloading na bidiyon yanda yake ne. Wannan kuma zai yi downloading na yanda yake, amma zai bambanta da na ƙasa da na saman nan. Wannan kuma yana baka zaɓin cewa ka yi sauke wannan application ɗin. So abun da za mu yi mu a nan, muna son mu yi downloading nashi normal download. Mun danna da normal download da HD, duk wanda ka danna duka ɗaya ne. Sai dai shi HD ɗin ya fi quality ne. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ma na yi downloading nashi har ya buɗu, har ya nuna min open. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan gurin, zan zo in taɓa shi kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na ma abota data mai inganci, kwantar da hankalin ku domin ko nesa ta zo kusa. Ahsan Data application ne da ke sayar da data inganci shi mai kai ba iya data kaɗai ba. Za ka iya siyan airtime, za ka iya biyan kuɗin wuta. So wannan abun zai taimaka sosai da sosai. Za ku iya downloading na duk wani bidiyo ba tare da wata mark ba. Wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai. So kada ku manta, kamfanin Ahsan Data ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyo ɗin. Mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba.